Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji wata ma'abociyar shafukan sada zumunta ta yi wa Nafisa Abdullahi zafafan martani kan wasu maganganu da ta yi da ya shafi aure. Nafisa Abdullahi a cikin wasu bidiyoyinta da yake yawo a shafukan sada zumunta tana yada yadda ake takurawa mata a gidan aure. Jaruma Nafisa Abdullahi ta nuna cewa babu dalilin da zai sa ta yi aure, ganin cewa ana bautar da mata a gidan aure. Jaruman ta kare da cewa wasu suna aure ne saboda su samu 'ya'ya idan sun mutu su yi musu addu'a. Nafisan ta nuna cewa tana da 'yan uwa idan ta mutu za su yi mata addu'a. Bayanin Nafisa Abdullahi game da aure dai wasu ma'abotan shafukan sada zumunta suna ganin cewa Nafisa Abdullahi tana kokarin koyawa mata masu tasowa kyaman yin aure, inda jaruman tana shan suka kan lamarin tare da mata fatan abubuwa mara kyau. Aure ba dole bane, babu abin dole a aure, musamman ma kamar ke inda dariya ya gagari kare. Ai aure ya fi karfinki, wallahi aure ya fi karfinki. Ai ba ma layinki bane, baki ma zo wurin ba. Yawwa to kin ga duk yadda zaki ki kushe, zaki kushe, duk yacce zaki ki bata, zaki bata. A maganganunki akwai rashin ladabi, akwai rashin ilimi, akwai rashin tarbiyya a ciki. Fitacciyar ma'abociyar shafukan sada zumunta mai suna Mimi Dish ta yi wa Nafisa Abdullahi zafafan martani, inda ta bayyana hakan a matsayin rashin samun tarbiyya na tagari. Mimi Dish ta ce maganar Nafisa Abdullahi akwai rashin ladabi, rashin ilimi da rashin tarbiyya, inda ta ce aure ya fi karfinta. Ma'abociyar shafukan sada zumuntan ta zargi Nafisa Abdullahi da kokarin dawo da ɗaukakar da ta rasa a masana'antar Kannywood. Ta nuna cewa garin neman ɗaukaka sai a haukace. Mimi Dish ta nuna cewa babu dalilin da zai sa ta yi wa Nafisa Abdullahi martani, illa dai domin mata masu tasowa su san cewa kalaman Nafisa Abdullahi haɗari ne gare su. Ta kare da cewa aure ba ta son wadda baya son ta. A cewar ta Nafisa Abdullahi bata kama da wacce za ta zauna a gidan aure ba, domin a cewar ta aure tana bukatan mace ta bi umarnin mijinta a koda yaushe. Idan an ce ta yi ta yi, in an ce ta bari ta bari. Yayin da Nafisa Abdullahi ita kuma ba abin da ta sa a gaba sai yawace zuwa kasashe daban-daban. Saboda haka ita aure ya fi karfinta, ba za ta iya zama a gidan aure ba, shi yasa take kushewa. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.